kai dai kashi dai ba dai ka tabbatar gidan mai Allah ya gaba gidan buga mana ina dai ka tabbatar nan ne gidan take amma nan ne gidan kwangwasa assalamu alaikum assalamu alaikum waye nan ne nan ne Lafiya kana ku tashi mana ku tashi ya gajiya ya gida sannun ku sai dai fa ban gane ku ba ya baki ne dama mun zo wurin kai to haka ne to ku shigo ciki mana ku shigo shigo abun ba ku da matsala shigo to bismillah ku ba ni ko muku ta ba ko bismillah ku iso ya kuwa bismillah mana to ai wannan ka da ku ji komai to alhamdulillah ina gajiya lafiya kalau alhamdulillah kun zo kalau madalla sannu ya gajiya lafiya kalau alhamdulillah kai ikon Allah kenan sai dai fa har yanzu ban gane su waye ba ai dama wannan abokina ne mataro yana neman yarinyar gidan nan ayya wace ce daga ciki Allah sarki Hawwa Allah sarki a'a gaskiya na ji dadin wannan al'amari kai alhamdulillah Allah ya muku albarka Allah ya muku albarka to mu kawo salatin manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam Al-Fatiha. Mu ƙara salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha mu ƙara daya. Al-Fatiha. To alhamdulillah. Ina mataru. Ko ka aure fa ya da. Aure ya da. Babu baka fahimta bane mun zo tambayan izinin hira ne. To ai ku gane cewa ni duk anguwan ba wanda ne sani ni ka'ida ta ce duk wanda ya zo neman yata daga ranar da ya zo neman yata neman tambaya to ana ake daura wani su fito sai ya ku zo ina aba a karkace komai zaman duniya fa sai hakuri haka ne wannan ba in kira wata ta dauko ta kira dauko ƴaƴanta duk ku yi gaba ko ina aba to ban gane bane matar dama ya kuma na mene ya ko me na au bata gaya muku bane mun ka ma doka abu duware mu doka to Hawwa ai tana da ƴaƴa ɗai har 99 ina ga baba ba nan gidan bane ba yaro ya ni in tashi anan ka gaya mun nan ba ni mahaifin Hawwa to inda ba kasashe ake gardaman kokuwa ba a gira wuta shikenan kawai ina Hawwa Ka baba. Iso yaki. Yarinya yar baiwa yar albarka. Yawwa. To alhamdulillah. Hawwa? Sannu ko? Kin san wannan? Kin san shi? Mataru. Allah sarki. Ina Mutaru. Ka san wannan? Wace ce? Hawwa. To alhamdulillah Hawwa. To kin san abin da nake gaya miki. Zaman aure fa sai haƙuri. Duk inda aka kai ga haƙuri, aure sai haƙuri. Duk yadda aka kai ga zaman abin da za to aure fa ya fi shi. Kina ji ko? Assalamu alaikum. To ba ka bai wa kan gaban kakansa. Ka ce ka shigo kenan. To fa ka ji dan baba. Kaka, Na gajiya. na kwana. Ka dawo? Na siyo wa mama albasa. To yayi. To kaga wannan? Ai shi ne dan autan nata. Wannan Wannan ai dan autan kenan. wallahi Kai ina ma kai mata yau kun ga shiririta wata da ruwan ganda. To sai ka ce wata aka haura muku kura? Ka duba shashashan yara. An riga an daura aure an yi komai ku ce billahi lazi da ku dauko kayan ku mu je mu kai su. Ai mun san gidan su. Mu je dan kundin uban su.
Mu je mu shiga. No. Kuma sai inda kika je kika dauko wannan. Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.